أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وسلم وبعد. ni ne naku Adamu Ibrahim mazaunin Kano, Najeriya. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na ramli kamar yadda a baya mun ɗauko mataki tun daga na 1 har zuwa na 25. To insha Allah yanzu za mu tashi daga na 26. Insha Allah mu tafi har zuwa abin da ya sawwaka za mu iya kawo muku. A ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu ta Alhisab TV domin kawo muku ilmumuka masu faɗi da girma da matsayi da daraja na ilimin hisabi da abin da ya kunshi hisabi na rassa kamar aufaku, falaki, kafu da rasadu da abin da ya shafi tanjim da hai'a da sauransu da abin da ya shafi aufaku. Insha Allah wannan katuka suke zuwa a wannan gida, a kasance da mu a kowane lokaci. Sannan wanda suka shigo wannan gida ba su yi mana subscribing ba, su yi ƙasa za su ga waje an sa subscribe da jan rubutu sai su taba, za su ga alamar ƙararrawar sanarwa sai su taba. Duk sanda muka ɗora shiri za su gani a notification ɗin wayar su ba tare da san sha wata wahala ba. Sannan da gefen bidiyo za su ga wani waje an yi haka, an yi like, to sai su taba wannan like ɗin, shine alamar wannan shiri ya ƙayatar da ku, ya burge ku, kuma shine zai tabbatar da kuna tare da mu. Kuma muna gode muku a duk inda kuke. Muna da mutane da suke biyan mu, suke muna comment, wasu na biyan mu ma ta WhatsApp, wasu biyan mu ma kai tsaye su kira mu daga UK da US har da Saudi Arabia da irin su Ghana, Kamaru, Chad, Togo, irin su Niger. To duk dai muna godiya, muna gaisuwa gare ku gabaki daya. Madalla madalla. Sannan ku taimaka ku dinga share din waɗannan karatuka domin yan uwa su amfana da suke a faɗin duniya baki daya insha Allah. To yanzu mu shiga cikin karatun kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu dora karatun mu akan su waɗannan taurari wanda za mu tashi a darasi na 6, matakan koyarwa na 26. Za mu tashi akan taurari waɗanda suke masu fishi da kuma taurari waɗanda suke masu haƙuri da kuma taurari wanda suke mazauna guri ɗaya da kuma taurari masu yawo. To wannan zai fa'ida wajen gane yayin da tauraro ya nuna mutum ko nuna wani abu, a gane wannan mutumin mazauni ne ko kuma mai haƙuri ne ko mai fushi ne ko kuma mai yawan yawo ne. To wannan za mu gane ta hanyar ɗabi'a. Kamar yadda muka sani za mu tashi mataki na 26. To kamar da muka sani duka ɗabi'u a duniya guda 4 ne. Akwai nari, sannan kuma na 1 kenan, sannan na 2 akwai hawa'i, sai na 3 akwai ma'i, sai kuma na 4 akwai turabi. Ma'ana ɗabi'u guda 4 ne, akwai nar, akwai hawa, akwai ma, akwai turab. To wannan ɗabi'u da su ne Allah halci komai, kuma komai na kan ɗaya daga wannan ɗabi'u. To ana gane mutum mai fushi da kuma mai haƙuri da kuma mai yawan yawo da kuma wanda yake zama guda ta hanyar ɗaukar tauraru masu wannan ɗabi'a. Ɗabi'a farko ita ce ɗabi'a fushi. Taurari wanda suke masu fushi su ne akwai taurarin gidan 1 Kausaji, akwai kuma taurarin gidan 2 Rahika, sai kuma tauraron gidan 9 Nasara Kharija, sai kuma taurarin gidan 16 shine Jama'a. Wannan taurari gaba ɗayan sinari ne. To su ne taurari wayanda suke masu fushi. Sai kuma sunfin taurari na 2 su ne hawa'i. Ma'ana su ne taurari masu yawo. Duk wanda suka kama to mutum ne mai yawo, ko kuma duk abin da suka kama to wannan abu ne wanda yake yawo.
baya zama guri guda. Taurari hawa'i kowa sani su ne akwai Rayya, tauraron gidan uku, tauraro ne hawa'i, yana cikin taurari masu yawo. Sannan kuma akwai Humra, ita ma Humra tauraro ne hawa'i, tana cikin taurari masu yawo. Sannan bayan Humra sai kuma Ijtima'i, tauraron gidan 11, shi ma tauraron da yake nuna yawo. Sai kuma tauraro na ƙarshe shine Kali Dakili, tauraron gidan 15, tauraro ne hawa'i. Wannan su ne taurari wanda suke masu yawo, ba sa zama guda. Sai kuma ɗabi'a wacce take ta haƙuri. In dai tauraro ya kama waɗannan mutane, to mutane ne wanda suke masu haƙuri, ko kuma ya kama wani abu to wannan abin yana da haƙuri. Su ne taurari ma'i. Tauraron gidan 4 Bayara, tauraro ne ma'i, to yana cikin masu haƙuri. Sai tauraron gidan 5 Dariki, tauraro ne ma'i, yana cikin masu haƙuri. Sai kuma tauraron Kabala Kharija, tauraron gidan 6, shi ma ma'in tauraro ne, tauraron da yake nuna haƙuri. Sai kuma tauraron gidan 13 Sa'ili, shi ma tauraro ne ma'i da yake nuna haƙuri. Wannan su ne taurari masu haƙuri. Sai kuma taurari wanda suke masu zama guda, ba sa yawo, su kuma su ne taurari masu ɗabi'ar ƙasa, turabi kenan, masu ɗabi'ar ƙasa. To idan muka duba taurari turabai masu ɗabi'ar ƙasa, masu zama guda, akwai Inkis, tauraron gidan 8. Sannan kuma sai Iskafi, tauraron gidan 10. Sai kuma Nasara Dakhila, tauraron gidan 12. Sai kuma Naqiya, tauraron gidan 14. Wannan su ne taurari turabi wanda suke masu zama guda, masu zama guda, ba sa yawo. To wannan shine karatunmu na yau, wanda yake nuna taurari masu haƙuri da kuma taurari marasa haƙuri, da kuma taurari masu yawo, da kuma taurari masu zama guda. Wannan shi ma zai yi fa'ida matuƙa sosai insha Allahu, idan aka kiyaye shi, domin hukunci gaba zai zo a ce ana buƙatar tauraro wanda yake mai haƙuri, ko kuma tauraro mara haƙuri, ko kuma mai yawo ko mai zama guda, ko kuma in ya kama lamiri ko ya kama siffar wani mutum, za a gane mutum mai haƙuri ne ko mara haƙuri, kuma yana yawan yawo ne ko yana zama guda, don wajen gane ɗabi'arsa ta hanyar waɗannan ɗabi'u na unsurai guda 4. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.